Ina masu ƙaryar turanci. mu da gwada wa ƙaryan turanci a garin nan. Ha ba dai kai ka ce bature ne ban sani ba. Ita mai uba mu da muka yi yaranta da mangofa lokacin da mangofa kake zuwa kofar gidan fa daga jeren wando fa. Kan bara uba ni da turawa wacce ta turo tururuwa daga rami tare mun kai wasan ƙasa da ni na sani a nawa. To ka gani yanzu bari in tambaye ka in dai ka bani amsa to ka ci. Wa tambaye ni. To ya sunan dan wake da turanci. Aikin banza ka ji yaranta wannan ai son of this kenan ai. Ha ba dai kai Allah ba ka ake cewa beans cake a sunan shi. Son on bis ne malam ka je ka tambayi malamai. Ni ban yadda da wannan drama. To nawa ne 10 naira da rinkin 5 naira? Faɗa mana fasara ta da Hausa. Kai za mana malam ai ka je inda ban je ba ka san dictionary din ma ka da dictionary ai kanin kawun babanmu ne ai da su suka yaye Najeriya.